Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya. A har kullum ni ne naku ɗan Small TV. To, ni ne mamallakin YouTube channel ɗin nan mai suna Rayuwar Arewa TV. Haka na ɗauko ƙafa na ina muku tallan nawa channel ɗin. Ina son ki babu ke ba zan yi rayuwa ba, ki duba ni. So da alkawari ya fi karko, ina son ka babu kai ba zan yi rayuwa ba, ka duba ni. Ka duba ni. Zuciya ta da akwai bayani, ki duba ni zan fada in kin bani dama. Kama hannu na haɗa da naki, mu haɗe su don mu toshe baki na gulma. Su da kauna ne asalin mu, ina son ki ba wuke ba zan yi rayuwa ba, ki duba ni. Ya ki duba ni. Haka ne so ne asalin mu, ina son ka karkaya da ni rike ni kai ma. Zuciya ta kai ɗai na baiwa, ka alkinta kauna ban so ka saka ni fama. Garkuwa ka zamto gare ni ko da zan faɗi garzayo, cikin sauri-sauri ka tada ni. Ni da kai amana ne. Kin gani ni na fara ƙauna, kan san ki babu ya daga aina daina. Kar ki damu zancen da kin kai, akan so na saka cikin kunnuwana. Zantuka lallausa na ƙauna, so zan miki tun da dai nike ce a raina na zane. So da kauna sun marai kiranye, ko a dama kai nake sumaye. Yanzu ga ka bani ba hawaye, walwalar so zan yi kai a waye. Tabbatar min na wuce kawaye, miya aure a cikin gidanka ka sanya hani. Ka aure ni. Ɗan Small TV. Masoyana da ke Rayuwar Arewa TV, ina son ku je ɗan Small TV ku danna man subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zaran mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku gani ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda wannan channel namu ɗan Small TV zai kawo muku waƙoƙin Sani Ahmad,